Ina Hausawa, ina masu takamar da su Hausawa ne. Ku fito Izzatu Hausa TV ta shirya tsaf domin zakulo muku ire-iren karin magana da kuma gagara gwari. Ku ci gaba da bibiyar mu a cikin wannan shiri namu na turmin danya inda ni Hajara Nasir Adam zan dinga gabatar muku. Masu kallo ku ci gaba da bibiyar mu a cikin wannan tasha tamu ta Izzatu Hausa TV. Zan faɗo maka gagara gwari zaka maimaita mu. Dan kori ke koko na ke kuwa mai danko. Fako fatofan tsamo na ke kuwa a sarar da gaci. Danko rike ni kokon menene kai. A matsayinka na Bahaushe zan faɗo maka wani gagara gwari sai ka maimaita min. Dan kori ke koko na ke kuwa mai danko. Fako fatofan tsamo na ke kuwa a sarar da gaci. Danko rike na kokowa mai danko. Matsayinka na cikakken Bahaushe zan faɗo maka wani gagara gwari sai ka maimaita min. Dan kori ke koko na ke kuwa mai danko. Fako fatofan tsamo na ke kuwa a sarar da gaci. Dan ko fato rike ni kokowa mai danko. Dan kori ke koko na ke kuwa mai danko. Fako fatofan tsamo na ke kuwa a sarar da gaci. Dan kori ke kuwa na kori dan kuwa a sarar ka. Matsayinka na Bahaushe zan faɗo maka wani gagara gwari sai ka maimaita mu. Dan kori ke koko na ke kuwa mai danko. Fako fatofan tsamo na ke kuwa a sarar da gaci. Kai, ai ba zan ji ka ce ba. A matsayinka na Bahaushe zan faɗo maka gagara gwari sai ka maimaita mu. Dan kori ke koko na ke kuwa mai danko. Fako fatofan tsamo na ke kuwa a sarar da gaci. Wannan ai sentence din yayi yawa. Wannan ba sentence bane. Matsayinka na Bahaushe zan faɗa maka wani gagara gwari sai ka maimaita min sau ɗaya. Dan kori ke koko na ke kuwa mai danko. Fako fatofan tsamo na ke kuwa a sarar da gaci. Gaskiya ne. Wallahi ban sa mu da kiri. A matsayinka na Bahaushe zan faɗa maka gagara gwari zaka maimaita min. Dan rike koko na ke kuwa mai danko. Fako fatofan tsamo na ke kuwa a sarar da gaci. Kai. Wannan da a cikin Hausa ne? Hausa ce. Dan ƙara maimaitawa. Dan kori ke koko na ke kuwa mai danko. Fatofan tsamo na ke kuwa a sarar da gaci. Rike wuka rukon gaba. A matsayinki na Bahaushe zan karanta miki wani gagara gwari zaki maimaita min. Dan kori ke koko na ke kuwa mai danko. Fatofan tsamo na ke kuwa a sarar da gaci. Dan kori. Zan karanta miki gagara gwari a matsayinki na Bahaushe zaki maimaita min so daya. Dan kori ke koko na ke kuwa mai danko. Fako fatofan tsamo na ke kuwa a sarar da gaci. Dan kori. To masu kallon mu duka nan muka kawo muku karshen wannan shiri namu na turmin danya inda kuka ji Hausawa sun yi iya daidai kokarin su na ganin sun faɗa mana wannan gagara gwari. Masu kallon mu ku ci gaba da bibiyar mu a cikin shirin turmin danya wanda ni Hajara Nasir Adam zan ci gaba da gabatarwa. Masu kallo ku biyo mu a shiri na gaba.